an ce kayi kuɗi. To menene in nayi kuɗi? Baka kula kowa. To me zai sa in yi kowa? Wai ka canja abokai. Na canja masu jan hali, amma ni abokaina na amana suna nan da ni. Komai za su yi tun bani da komai sai su je da ni. Ta ya za a yi in canja su in ce gaba? Ko ina da shi ko babu mu za su kira na awaya. In sabgata ta tashi gudunmawa suke mini. Wanne ne kake kan yi mini? Abokanaina ni su ne masoyana, kuma masoyana ni su ne abokanaina. Masu son a kullum in yi gaba kar in yi baya. Abokanaina ni su ne masoyana, kuma masoyana ni su ne abokanaina. Masu son a kullum in yi gaba kar in yi baya.